yau magana raina ma ɓaci zan yi magana yau. Na rance Allah yau ƴan uwa hede ku yi hakuri. Yau zan kan tsamo ta yau ba magana wani jitan wani wane ne ake bayo. Magana za a kan tsayawa a bincika lamarin Afirka. Yan Najeriya kun bata mana suna billahi lazi. Kun bata mana suna. Yanzu ma gashi ko presentan kanka kai kana cewa kai dan Niger na ya ce ƙarya ne. Kai dan Nigeria ne saboda kun yawa Afirka mayin watan banza mayin watan yoyi kun zo kun addabi mutane. Ba da ma azi indai aka ji yare aka ce kana Hausa an ce maka dan Boko Haram ko dan Kidnappers. Yanzu ma ga mu karin kanmu da yan Niger ma muna kokarin ma mu rika boye yaren mu na Hausa. Saboda duk inda kai Hausa an ce maka dan Nigeria kake kai ba dan Niger bane. Duk inda kai Hausa an ce maka dan Nigeria ne kai ba dan Niger bane saboda Niger ba a san su da ta'addanci ba duk wani buru uba Najeriya aka san su da shi. Kai yan Najeriya turun uwarku. Yan buru uba kai yan Nigeria wallahi mun dau mataki akan ku yan buru uba kai kusa muna kuna da mana bala'i cikin Afirka ba da ma ka zo wani wuri kai Hausa an ce maka dan Kidnappers ko dan Boko Haram ko dan ta'adda ba da ma ka zo Libya ka zo Alger yan buru uba ba da ma ka ci visa ma ka tayi wata kasa ma an ce maka dan ta'adda ko da an ji kai Hausa an ce maka dan ta'adda kai mu yan Nigeria Allah ya tsakanin mu da ku yan arewa billahi lazin arewa Allah ya tsakanin mu yan arewacin Najeriya kun addabe mu kun haddasa mana bala'i na rantsi da Allah abun ma yana so muna ganin abu kamar wasu a sama farko da kuka aka hana visa yanzu har yan Niger ana kokarin ana su visa ba dan koyi ba saboda yaran Hausa yanzu ma an kana so ko ka ce kai dan Niger ne in kai Faransai ma sannan ake gane dan Niger ne kai amma da kai Hausa sai ana son a rika dauka ka dan Nigeria kai mu wallahi kun cutar da mu Allah ya isa wallahi tsakanin mu da ku yan buru uba kawai kun bi Afirka duk kun addabi mutane babu inda zaka zo baka dan Nigeria ba babu lungun da zaka wada baka dan Nigeria ba babu inda zaka zo baka dan Nigeria ba da ka zo an dai kai Hausa an ce maka dan Boko Haram ko dan Kidnappers ko menene yake sai haka uku Allah ya tsakanin mu da ku ba za mu yafe muku ba yan buru uba yan iska kuna tada sa mutane annoba cikin ƙasa cikin Afirka gaba ɗaya ba dama ka zo nuri an ce maka dan iska ko an ce maka dan ta'adda ko dan Boko Haram wallahi in ba ku labari abin takeici na rantsi Allah ni zo sayan abu wai libanin yana tambaya ta wai ni abin ga shofa ni wallahi wai ana tambaya ta wai ina cewa ni dan Niger ne ana cewa ƙarya ne wani dan Nigeria ne saboda wani Hausa nake yi wai Niger ba san su da Hausa ba abin ya budi ya addabe ni ya bata min dare kai Allah ya tsakanin mu da ku billahi lazi kai yanzu ma gaba ɗaya ana sa a rika mana bugun goro ma ba Niger wallahi da ne Faransa aka dale mu